Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, ina taya ka murna da samun nasara da kai a kotun koli. Sannan ina da sako zuwa ga mai girma sarkin Kano Murabus Sunusi Lamidu Sunusi. A matsayina na cikakkiyar 'yar jihar Kano, ina mai miƙa sako a gare ka tare da girmamawa. Mai girma Sunusi Lamidu Sunusi, Allah yi maka baiwa tare da arziki da ilimi, baka da sa'an da zai zo ya ce ya gwada ka faɗa da kai. Zaka ga ka fi shi karatun addini, ka fi shi lugga, ka fi shi ilimin zamani. A yau muna daga cikin alfaharinmu, ka yi CBN gwamno, ka yi mukamai da dama a Najeriya da kuma wajen Najeriya. Da haka nake roƙonka alfarma domin girman Allah, domin zatin Allah, ka ba wa masarauta tamu ta jihar Kano haɗin kai, masarautunmu na jihar Kano. Mai girma Sunusi Lamidu Sunusi, ka fi ƙarfin waiwaye akan sarautar Kano. Allah ne ya ƙaddara kai sarki, kuma Allah ya ƙaddara ga iya lokacin da za ka yi aka yi maka murabus. Ka karɓi wannan ƙaddara hannu biyu a matsayinka ne mai ilimi, wanda za ka riga kake ake koyi da kai, wanda za ka buɗe alƙur'ani ka fassara, wanda kai ka za ka buɗe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ja mutane jagoranci kai musu nuni. Ya kamata a ce daga wajen ka zami koyi akan kaddara mai kyau ko mara kyau. An tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ka ɗauka wannan haka ubangiji Allah ya kaddara maka. Dole abinda mai ilimi ake so a amfani daga gare shi shine duk abin da ya tsora mutane a ga ya aikata akan kansa. Don girman Allah, ina roƙonka da zatin Allah, ka zama mai gina baya na sarkin Kano Ado, Allah yi masa rahama. Kar ka zama mai ruguza bayansa. Ka tuna shi ya riƙe ka har ka girma, ya baka ilimi, har ka zo ga matakin da kake yanzu a kai. Yanzu ba shi, kar ka zo ka yaƙi bayansa. Don Allah, don annabi, ka bar masarautun nan su yi mulki kowanne. Ka fi ƙarfin ka dawo ka ce kana son buƙatar sarautar Kano. Idan kai haka, darajar ka ta ƙasƙanta. Yanda muke takama da kai a arewacin Najeriya, a yau ka fito takarar shugaban ƙasa, za mu mara maka baya, kuma ba mu da gwarzo kaman ka. Amma ka tafi ka dawo, kai amai ka lashe, ka dawo kana buƙatar kujeran nan ta sarautar Kano. A cire waɗannan sarakuna, a dawo a haɗa maka. Duk inda aka je, ko ina nan an ce da bakinka, can an ce da bakinka, can an ce da bakinka. Mutane suna ta gutsuru-tsoma a kanka, ana ganin wata daraja ce da Allah ya baka, kake yi wa Allah baka gode masa ba. Nake ganin a matsayina na mai ƙaunar ka, nake son ka, tare da mutane su taru wanda suke duk masu ƙaunar ka ne, su fito su gaya maka gaskiya. Ka fi ƙarfin ka dawo ka ce za ka karɓi kujera ta masarautar Kano. Ka fi ƙarfin ka dawo ka ce za ka yi waiwaye, ka ce abin da Allah ya maka ya kamata ka gode. Ya kamata ka karɓi ƙaddarar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka. Ubangiji ya yi alƙawari, kai imani da dukkan abin da Allah ya ƙaddara maka, mai kyau ne ko mara kyau. Dan Allah, dan annabi, ka ƙyale masarautun nan. Kar yanzu saboda Abba ya samu gwamna, an tabbatar da shi a kotun koli, ka iza wutar da sai an cire sarakunan nan, kai an ɗora ka. Yin hakan ba daidai ba ne, kuma zai tada husuma da tashin hankali, ya kuma tada yaƙe-yaƙe a cikin jihar Kano. A matsayina ne mai ƙaunar ka, ka wuce ƙarfinka da darajar da Allah ya maka da arziki. Yau arzikinka har jikokinka ba za ka iya cinye abin da Allah ya baka ba. Dan a matsayinka Allah ya baka, kai ne khalifan Shehu Ibrahim a Najeriya. Dan girman Allah, ina roƙonka da tattausan harshe, dan Allah, dan annabi, ka ba wa al'ummar Kano gudunmawa, amma ba ka zo ka rusa masarauta ba. Kar ka saka alkhairi da sharri, kar kai wa sarkin Kano Ado wannan butulcin, ka dawo ka yaƙi bayansa. Ina mai kiranka da tattausan murya. Babu wani dalili ina da alaka da wani ko ina da alaka da wata. Ganin duk inda na zauna a cikin fadin jihar Kano ana magana ka da wajen Kano. Na yi tafiya ma mai nisa, na fita ƙasar nan, na ji ana magana kai kake kunna wuta a cikin masarautar Kano, akan kai lalle ka saka duk wanda za su zo su baka labari mai masarauta take ciki, lalle sai an cire su, kai ka dawo. Darajar ka ta wuce haka.
dan girman Allah ka bar masarautun nan su shakata, dan girman Allah ka kyale su yi mulkin su cikin lumana cikin kwanciyar hankali. Ka wuce haka, babu daraja a yau a dawo a ce wai ka dawo kana sarauta Kano. Ka yi nazari ka gani, darajar ka ta wuce haka, babu daraja. Idan abin da na faɗa ya ɓata maka rai, ina mai tuba a gare ka, ina mai kaskantar da kaina a gare ka. Ba na yi bane haka dan na ɓata maka rai ko dan na haddasa fitina, na yi haka ne domin ya zama kayi nazari, kayi hangen nesa. Na gode.